Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka saita account website ɗinka da Adsterra da kuma wani kalan talla ya kamata ka saka a cikin website ɗinka wanda zai kawo maka zai maka making profit kuma ba zai takura wa visitors ɗinka ba. Yana da CPM sosai. Wanda wannan hanyar da zan gwada muku ni kaina nayi trying ɗinsa na gwada shi kuma ya bani abin da yake so. Don haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Amma kafin nan ina roƙonka da ka danna min alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all wanda daga zarar na ɗaura sabon bidiyo da a sanar da kai. So da fari idan ka shigo cikin Adsterra, bayan ka shigo cikinsa wannan na ajiye muku link ɗin Adsterra a ƙasan wannan bidiyon so zaka iya dannawa ka shiga cikinsa. Idan kuma kana son buɗewa ne akwai bidiyo na yanda ake buɗe account a cikin Adsterra a channel ɗina, zaka iya zuwa ka kalli wannan bidiyon domin ka ga yanda ake buɗewa. So bayan ka shigo kawai zaka danna idan baka da account already zaka danna wajen sign off ɗin nan, do not have a publisher account. So bayan ka danna shi make sure da ya kasance account ɗinka na publisher ne, akwai advertiser akwai affiliate account. So ya kasance account ɗinka na publisher ne, shi yasa nace muku na ajiye muku link ɗin yanda zaka buɗe publisher account. Akwai link ɗin sabida account ɗin daban-daban ne, akwai advertiser akwai publisher akwai affiliate. So kar ka je ka buɗe a advertiser ko affiliate. So bayan ka zo publisher to zaka zo nan ka sa Gmail ɗin da zaka yi amfani da shi, email ɗinka, nan username, nan login ɗin da zaka na shiga da shi, ga nan wajen password, nan messenger da dai sauransu, ga payment method. So bayan ka gama ni to already ina da account a cikinsa, so zan danna kawai login ɗin nan. So zan je na shiga cikin account ɗina sai in gwada muku yanda zaka wannan ɗin su. So bayan ya kawo ni kawai ni yanzu zan saka login ɗina da kuma password in shiga cikin account ɗina. So bayan ya kawo ka kamar haka, so already idan baka yi join na website ɗinka da shi ba zaka zo nan yanda aka saka add website ko kuma gashi nan a sama wajen kusa da balance ɗin nan, so zaka zo kayi adding na website ɗinka. So already ni gashi nan nayi adding na website kusan guda 4 a kansa. So yanda zaka yi shine idan kana so the best, dama na ce muku a wannan bidiyon zan gaya muku the best AD format ɗin da ya kamata kayi amfani da shi ne wanda ba zai takura wa visitors ɗinka ba kuma zai kawo maka result mai kyau. So bayan ka zo kawai zaka danna yanda aka saka add unit ɗin nan gashi nan. So idan ya kawo ka nan, so zamu zaɓi tallan da zamu sa. So already ni na riga na saka. So the best one dama wanda zan faɗa muku shine social bar ɗin nan. So social bar shine the best AD format da ya kamata kayi amfani da a cikin website ɗinka, wanda ba zai takura ma visitors ɗinka ba kuma yana da CPM. Wanda bari na gwada muku statistic na wannan lokacin da ya taɓa kawo min lokacin na ɗan yi wannan away da amfani da website ɗin. So bari na nuna muku statistic CPM ɗin da social bar ya bani. So idan muka zo yanzu bari na ce social bar apply. So bari na saka so nan kamar yadda kuke gani na sa shi for 30 days na wannan ɗin. So da yake lokacin gaskiya bana ɗan amfani da website ɗin, so gashi nan ga wannan zooming ga $2.49 nan ga 10. Kun ga a lokacin da ace ina aiki sosai da zan wannan a cikinsa sosai, ga wani 10 ɗin ma ga 12. So da yake lokacin bana aiki da website ɗin ina ɗan wani busy, so akwai wanda nake so in gwada muku lokacin da ya bani CPM wajen dala 100 da kusan 50 ne I think. So bari na dubo shi. So bari na ce bari na sai kwanan watan. So kamar yadda kuke gani na saita date ɗin from 1 ga watan 3 zuwa 24 ga watan August. So gashi nan dama na social bar. So bari ku ga CPM ɗin. So bari mu tafi. So kun gani nan ga dala 17, nan ga dala 2, dala 32, $2.5, 4, let's say 00. So bari mu je zuwa za ku gani. So gashi nan 0.6, so 2.7, ga wannan nan dala 79. So wanda na ji nuna muku dai akwai mai wannan ɗin masu
wannan ɗin shi bane, ina ga ban sa wannan ɗin daidai bane amma bari zan dubo muku shi wanda ya bani wajen dala 100 da wannan dai amma bari mu yi wannan dai ko daga nan za ku gane cewa wannan yana bada wannan sosai kuma baya da takuri ma visitors ɗinka. Yanzu bari na gwada muku yadda za ka yi aiki da shi. Bayan ka je cikin website ka je ka yi adding ɗinsa already ko kana yin adding ɗinsa za su baka script code, idan suka baka script code bari na gwada muku yadda za ka yi shi dai. Za mu zo wajen website. Ok, duka website ɗin na saita musu social bar yanzu haka wanda suke cikin wannan account ɗin sai dai ko na ɗayan account ɗin ma amma dai ba wani abu matsala bane, kawai idan ka zo za ka yi ticking a kansa ne kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi ticking a kansa sai ka zo nan wajen akan erotic ɗin nan shi kaɗai za ka yi ticking a kansa kamar yadda kuke gani. Sauran za ka bar su empty haka shi kaɗai za ka yi ticking a kansa erotic ɗin nan. Za ka bar ADS with sound, software aid, gambling and alert za ka bar su kawai sai ka yi ticking akan iya wannan erotic ɗin. Bayan ka yi ticking za ka zaɓi social bar ɗin sai ka danna add ɗin nan. Kana danna add za su baka code, za su ce ka je ka saka shi a cikin website ɗinka a cikin template na website ɗinka. Yanzu da yake kasancewan dai na wannan ɗinsu amma dai ba wani matsala bane in dai kun gane bayanin kawai shikenan. Za ka zo ka danna ticking a kansa ne sai ka yi ticking akan wannan erotic ɗin kawai sai ka danna add, za su baka, za ka ga sun baka code za su ce maka ka yi copy ɗinsa. Ni already duka website ɗin da suke kan wannan account ɗin duka already na saita musu social bar ne. Yanzu dai bari mu je ku ga yadda za ka yi pasting ɗinsa a cikin blogger account ɗinka, a cikin blogger account ɗinka na website ɗinka bayan ka yi copy ɗinsa. Kar abin ya muku confuse bari na sake maimaita muku. Kawai idan ka zo wajen add unit kamar haka, ka yi wajen add unit duka website ɗin na wannan ɗinsu ne. Kana yin danna wajen add unit ɗin nan za ka zo ka zaɓi gashi nan a nan wajen social bar za ku gan shi sai kuma ka yi ticking akan erotic ɗin nan. Kana yin ticking ne ka danna add zai maka wannan za su ma generating za su ga sun baka code akan ka saka a cikin website ɗinka. Yanzu bari mu gwada muku yadda za ka saka wannan code ɗin bayan sun baka ka yi copy ɗinsa, yadda za ka yi pasting ɗinsa a cikin website ɗinka da kuma yadda yake fitowa a cikin website ɗinka bayan ka saka shi. Bayan ka shigo cikin website ɗinka na blogger kar dai ku rikice gashi nan themes ɗin nan gashi nan shine yanzu haka a kai. Za ka shigo cikin themes ne bayan ka shigo kansa sai bari mu yi zooming ɗinsa kusa da customize ɗin nan ga ɗan wani button ne arrow da yake kallon ƙasa za ka danna kusa da wajen. Bayan ka danna ga nan inda aka saka edit HTML ɗin nan za ka taɓa kansa. Bayan ka taɓa kansa zai kawo ka wannan code ɗin su ne na template ɗin website ɗinka. Bayan ya kawo ka kamar haka in za ka yi na social bar za mu yi ƙasa, za ka yi ƙasa scroll down za ka je can ƙasan website ɗinka. Za ka ga normally sun ce maka za ka saka shi a wajen body tag ne. Body tag kuma yana ta ƙasa ne. Gashi nan da aka zo ga yanda aka saka body tag ɗin nan kamar haka. Already kun ga gashi nan already haka za ka ga script code ɗin yake. Wannan na ƙasan nan wanda aka saka we small proclaim ɗin nan .com. Gashi nan wannan shine na can ƙasan nan. Haka za ka ga code ɗin yake gashi nan za ka ga javascript sai ga hashtag. Haka za su baka na social bar haka code ɗin yake script ɗin. Za ka zo nan wajen ka yi pasting yadda kuke gani already na yi pasting ɗin nan a cikin wannan website ɗin a can ƙarshe kusa. Kar ka yi ƙasa da wannan body tag ɗin nan close dama ko a open tag ne ko kuma a close ya kasance dai a tsakiyan body tag yake. Na saka shi a ƙasa yanzu gashi nan already na saka nawa. Yanzu bari na gwada muku yadda yake aiki yadda za ka ga ba zai takura wa visitors ɗinka ba. Yanzu bari na je website ɗina na gwada muku yadda yake aiki. Bari mu fita. Wanda yanzu haka in na shigo cikin website ɗina kuma kun gan shi wannan shine tallan storage almost full ɗin nan. Ba zai takura wa visitors ɗinka ba. For example akwai wanda za ka ga in suka saita tallan za ka ga mutum yana so ya shiga wani post a cikin website ɗinsu amma talla ya hana shi, yana taɓa screen ɗin yana taɓa screen ɗinsa za ta sake kashe tallan. Wannan ba zai takura maka ba. Za ka iya danna cancel ɗin tallan ma. Gashi nan wannan shine kalan na social bar ka gani ba ka da matsala za ka iya sake
shiga wani wajen ma, ba zai takura maka wajen sake showing maka wani wannan ba su ɗaya. In kai cancel ɗinsa ma still zai sake nuno maka da wani. So kun ga wani nan ma, so duka wannan ba zai hana wannan ɗin ka sake to yanzu bari mu sake shiga wannan post ɗin ma ku gani. Ba zai takura wa visitors ɗinka ba wajen abin ya musu yawa, zaka ga mutum yana so ya shiga wani post ɗin ma amma tallan ya hana shi shiga wani post, yana zuwa dai danna wani post sai ya sake kai shi cikin wani talla, so wannan ba zai maka wannan ba. Kuma na gwada muku dama CPM ɗinsa yanda yake kawo CPM sosai. So za ka iya trying ɗinsa a website ɗinka, na san zai baka abin da kake so gaskiya. To a nan bidiyon ya zo ƙarshe, kar ku manta da follow, like and share. Mun gode.